To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nazir Goron Dutse, Chairman na Murya Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Yanzu haka muna tare da ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Daura, wato injiniya Abba Kabir, wanda ake wa lakabi da Abba Gida Gida, zai yi kira ga al'umma akan zaɓe. To, masha Allah. Mutane ya kamata yanzu su san cewar an zo wani ƙarni na wannan shine mu tsira da kanmu. Don wannan lokaci ne da nake so in ɗan ji hankalin mutane da su yi ƙoƙari wajen yin zaɓe ingantacce wanda zai ba su kariyar rayuwarsu a nan gaba. Saboda cewar wannan lokaci ne da duk wanda ka zaɓa ba to ka yi zaɓe na shekara 4 cir da abin da za ka yi to a shekara 4 nan tabbas sai ya kai tukunna mutum ya sauka. To ya kamata su tsaya su tantance jagora na gari wanda zai samu musu da ci gaba a nan gaba. Insha Allah ya kamata mutane su tsaya su tantance, tunda dai yanzu an yi katin zaɓe an gama, to ya kamata mutane kuma a kan zaɓen da za a yi yanzu, tunda mun yi zaɓen kuɗi bai kai mu da tudun mun tsira ba. To wannan karan ya kamata mutane su tsaya su lura fa, in ka tafi da ƙudurin zaɓar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da jam'iyyarsa gabaki ɗaya, to fa kar ka sake ka canza, ka tsaya akan jam'iyyar nan tamu ta NNPP ka zaɓe mu, dan insha Allah ni ban ma shakku ita ce za ta ba mu wannan rayuwa ta nan gaba ingantacciya. Dan duk wanda za a yi an yi mun gani, kuɗi yanzu ya zama da cewar an ƙare, ba wani magana kuɗi yanzu, su tabbatar da sun yi zaɓe ingantacce wanda kan kuɗi ya sa su canza ra'ayi. To muna godiya wani rabal, wato da ɗan jan hankali da kai ga al'umma game da abin namu na minti ɗaya ne wani rabal. Aminu Mai Katifa shi ya ɗau bidiyo, wato shine chairman ɗinmu na Kano State. Muke wa wani rabal Allah mai da kai, ko Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Muna godiya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nazir Goron Dutse, Chairman na Murya Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Yanzu haka muna tare da ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Daura, wato injiniya Abba Kabir, wanda ake wa lakabi da Abba Gida Gida, zai yi kira ga al'umma akan zaɓe. To, masha Allah. Mutane ya kamata yanzu su san cewar an zo wani ƙarni na wannan shine mu tsira da kanmu. Don wannan lokaci ne da nake so in ɗan ji hankalin mutane da su yi ƙoƙari wajen yin zaɓe ingantacce wanda zai ba su kariyar rayuwarsu a nan gaba. Saboda cewar